Akalu. Jauro. Ka huta fa Kalu. Sani Jauro. Akalu kana. Sanda zuwa Jauro. Sanda zuwa. Kice kina tana ai. Wallahi kace kana tafi. Ya shanu na ma na bar su a tsan kai ku a burtali suna kiwo. Kace bara shigo ciki. Sanda zuwa Jauro. Sanda zuwa ya hanya. Ashe kana tana. Wallahi ina nan wurin a zaune. Ai shi na. Wallahi Allah. Ashe a radun Allah zan biyo ta gurin abokina fa Kalu ko zan gan shi. Ashe na shigo garin naku kai ɗaya ne abokina. Ba da wajen wanda zan ta sha gurin. Ban da gun zaman da yafi nan. Wallahi ban da gun zaman da yafi nan. Anan nake hutawa. Wallahi Allah. Ya hanya to. To, ai a dai kan shi da kashe min ya jaji. To ya jeji. Kalauto abokina kina na she wannan zaman da kika radun Allah sai ki tuna min da wani malami na da yake koyar da mu a rugan mu no kabrugar malam madof shi kadai ne malami rugan mu ya koyar da mu yana koyar da mu da karatun addini Allah sarki ya she irin wannan zaman kake yi da kai shi yake mana ya she min akwai wani karatu da ya koya mani ya she mana hadisi ne ma ya ce mana la yumini ahadikum imanin mutum ba zai shiga ba hatta ya hibu la akihi ma kai ka so mutum abin da kake so kanka amma kuma bai yi muku wani hadisi a cikin arba'una hadis din ba da yake cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa kowane kyakkyawan